Assalamu alaikum, idan wannan shine farkon zuwan ka da Allah ka dore ka danna mana subscribe da kuma alaman kararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Wata matar aure ta ban tausayi bayan ta je wajen wani biki na babbar kawarta, sai ta tarar da babbar kawarta ashe mijinta ne yake auren wannan babbar kawarta ta. Da Allah ka danna mana subscribe da kuma alaman kararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Wannan bidiyon ya nuna yadda ake wata dirama a wajen ɗaurin auren bayan matar auren ta gano cewa babbar ƙawarta ce. Matar auren ta kalubalanci amaryar a cikin kunar rai da ɓacin rai. Amaryar a cikin muryarta ta hana mijinta kuma ya taɓa ta. To fa an bayyana mabambantan ra'ayoyi a bidiyo, yayin da mutane suke magana kan yadda amana ta yi karanci a yanzu sosai ma kuwa. An samu hatsaniya a wajen ɗaurin aure bayan cewa matar auren ta gano cewa mijinta yana so ya aure wannan babbar ƙawar ta. Bidiyon lamarin wanda aka sanya a social media ya nuna matar auren ta kalubalanci babbar ƙawar ta cikin raɗaɗi da zafin cin amanar da ta yi mata.